إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى ساكس أدواء وانا مسلاتي من البركة مسلاتي الإمام البخاري لكن ريج الزاكي أتكين وانا نغرينا من البركة نكنو وانا يمتشي نلا ربا دران الحمس يو قوم وكوكو ترى goma ne ko lissafin sarkin musulmi tara a lissafin kalanda goma ga watan jumada al'ula hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440 wanda kuma yake daidai da 16 ga watan daya shekarar miladiya ta 2019 a wannan majalisi da muke karatu cikin littafin nan mai suna Al-Wabil Sayyib wa Rafi'ul Kalim At-Tayyib wallafar mashhurin malamin nan Al-Imam Al-Hafiz Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim Al-Jawziyyah rahimahullah ta'ala. A wannan shine darasin mu na nawa na 108 wanda dan akwai hadisi ɗaya da ya rage mana a cikin fasili na 15 na salati ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da mun yi bayani akan mas'alolin da suke da alaka da wannan babi na salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, musamman ma a cikin tahiya ko a ƙarshen tahiya. To kuma mun bujuro da hadisai daban-daban waɗanda aka ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma waɗanda suka tabbata na sigogin tahiya da annabi sallallahu alaihi wa sallam, sigogin salati da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyi da sahabbansa. Abin da ya rage yanzu hadisin Ibn Majah wanda ya ce wa zakara Ibn Majah fi sunanihi an Abdullah ibn Mas'ud qala idza sallaitum ala rasulillah sallallahu alaihi wa sallam fa ahsinu as-salah فإنكم لا تدرون لعل ذلك يعرض عليه. قال فقالوا له فعلمنا. قال قولوا اللهم اجعل صلواتك ورحمتك وبركاتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة. اللهم بعثه مقاما محمودا يغبطه به الأولون والآخرون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وانا حديثي إمام النسائي إمام ابن ماجه يا فتد الشيء أشكل لتافن ساء السنن حكنا أبو يعلى الموصلي يا فتد الشيء أشكل لتافن ساء المسند akwai shi a cikin ad-da'awat al-kabir kitab ad-da'awat al-kabir na al-bayhaqi da al-hilya hilyat al-awliya ta abi nu'aym al-isbahani da wasu littattafai daban. Wani hadisi ibn majah ya rawaito shi daga abdullahi dan mas'ud yake cewa idza sallaitum ala rasulillah sallallahu alaihi wa sallam fa ahsinu as-salah, idan za ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati to ku kyautata masa salatin. Fa innakum la tadruna la'alla dhalika yu'radu alayhi, dan ba ku sani ba wala Allah a kai masa a nuna masa salatin ku. Qala yace faqalu lahu, sai suka ce masa fa'allimna, to koyar da mu, ka sanar da mu yadda za mu yi salatin. Qala qulu, sai yace ku ce Allahumma salli Allahumma ij'al salawatika wa rahmatika wa barakatika ala sayyidil mursalin, ya Allah ka sanya salatukanka da rahmarka da albarkatunka ga shugaban manzanni wa imamul muttaqina da kuma limamin masu takawa wa khatamin nabiyina
kuma cika makin annabawa Muhammadin abdika wa rasulika Muhammadu bawanka kuma manzanka imamul khairi wa qa'idul khair limamul alkhairi kuma jagoran alkhairi wa rasulir rahma kuma manzar rahma اللهم بعثه مقاما محمودا يغبط به الأولون والآخرون الله كتاشيشي أول مسأي نا شايبو نقوة زي يبا مسا ونمتا نم فلكو دمتا نم واتو كاليشي زاسو يتشاور سامو إلو ونم مسأي اللهم صل على محمد الله كي سلاتي محمد وعلى آل محمد وعلى يا محمد كما صليت على ابراهيم كما عندك صلاتي غ ابراهيم وعلى ال ابراهيم ود ايال ابراهيم انك حميد مجيد كاين شايبو ود يكي مي غيرما اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد الله كاي البركه غ محمد ود ايال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد كما عندك البركه غ ابراهيم ود كما ايال ابراهيم للي كاين شايبو مي غيرما wannan hadisi kamar yadda muka ce an-Nasa'i abin nan Ibn Majah ya fitar da shi da wasu malamai kuma an yi sabani wajen akan isnadin sa wasu sun ruwaito shi marfu'an ila annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa sallama wasu kuma sun ruwaito shi sun takaita shi akan Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu الإمام السخاوي أتشكين قلتها فينسى القول البديع يا حسنا شيء الموقوف لماتو ياتي حديث رواية صدق عبد الله بن مسعود رواية حسنا الحافظ علاء الدين المغلطاي شيكما يا إنقد حديث الإمام البوصيري أتشكين قلتها فينسى مصباح الزجاجة يا إلا أنت حديث haka nan a cikin al-ilal na Darqutni shi ma ya illa hadisin da hadisin marfu'i wannan babu ko shakka bai inganta ba amma shakkun ingancin sa shine dangane da jingira shi zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud wasu daga cikin malamai suna ganin ya tabbata zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud kuma shi ma dai a cikin abinda zamu gani shine shi Abdullahi dan Mas'ud yana gaya wa almajiransa cewa su kyautata salatin su ga annabi sallallahu alaihi wa sallam da suka nemi ya koya musu abinda za su ce shi da ya karanta musu wannan salati koyiwar ya kasance ya ji shi ma wannan salati daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam koyiwar kuma ya kasance ya kara wani abu daga bangaransa sannan kuma ya hada da salatul ibrahimiya da karshe ya koyar da su duk wannan zai iya yiwa ya faru daga Abdullahi dan Mas'ud ash-shahid dai wanda yana daga cikin salatin da ya tabbata daga sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Abdullahi dan Mas'ud na'am haka ya Ibn al-Qayyim ya kawo shi a cikin sigogin salati na annabi sallallahu alaihi wa sallama al-fasl as-sadis 10 fasli na 16 fi dhikri al-istikhara wato magana akan istikhara bawa Allah subhanahu wa ta'ala zabi fi sahih al-bukhari an jabir yazo cikin sahih al-bukhari daga jabir dan abdullah qala yace kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yuallimuna al-istikharata fil amri kama yuallimuna as-surata min al-quran annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sanar da mu istikhara wa tubawa Allah zabi cikin al-amri kamar yadda yake koyar da mu surata al-qurani يقول هنا تشوا اذا هم احدكم بالامر فليركع ركعتين من غير الفريضه اذا ايانكو يا همتو اذا ايك زي ايكته وانا ابو زي ايكته وانا الامر تو يركع بيو با تفريلا با ثم ليقول سنن يتي اللهم اني استخيرك بعلمك يا الله انا باك زابي انا نيمن زابنك بعلمك da iliminka wa astaqdiruka bi qudratika ina neman ikonka da kudrarka wa as'aluka min fadlika al'azim kuma ina roƙonka falalarka mai girma fa innaka taqdiru wa la aqdir domin kai ke da iko ni ba ni da shi wa ta'lamu wa la a'lam domin kai ke da sani ni ba ni da shi
wa anta allamul ghuyub, kai ne masanin abubuwan da ke boye. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, ya ubangiji in ka san cewa wani al'amari, wa yusammi hajatahu, ya ambaci bukatarsa, khairul li fi dini wa ma'ashi, alkhairi ne gare ni cikin addini na da rayuwata, wa aqibati amri da karshen lamarina, faqdurhu li, to ka kaddara mun samun sa, wa yassirhu li, ka kuma sauƙaƙa min shi, thumma barik li fihi, sannan ka min albarka a cikin sa. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi, in kuma ka san cewa wani al'amari sharri ne ga addini na da rayuwata, wa aqibati amri da karshen lamarina, fasrifhu anni, to ka kawar shi da shi daga gare ni, wasrifni anhu, ni ma ka kawar da ni daga gare shi, waqdur li alkhaira haythu kana, ka kaddara min alkhairi duk inda yake, ko ka hore min alkhairi duk inda yake, thumma raddini bihi, sannan ka sanya min yarda da shi. Wani hadisi kamar yadda muka gani Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi daga Jabir ibn Abdullah, hadisin sanadinsa hadisin Abdurrahman ibn Abi al-Mawal an Muhammad ibn al-Munkadir an Jabir ar-Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine sanadinsa. Kuma waɗanda suka ruwaito shi duk sun ruwaito shi ta wannan hanyar, daga cikin waɗanda suka ruwaito shi akwai Imam Ahmad ya fitar da shi, Abu Dawud ya fitar da shi, haka nan abin nan ya fitar da shi Tirmizi, Nasa'i da Ibn Majah da sun fitar da shi, haka nan Abu Ya'la da Ibn Hibban da Baihaqi da Al-Baghawi, malamai da yawa da cikin malaman hadisi sun rawaito wannan hadisi na Jabir da kuma wannan hanyar Abdurrahman ibn Abi al-Mawal Muhammad ibn al-Munkadir an Jabir. Imam Ahmad an tambaye shi game da wannan hadisi, yace hadisi ne munkar, wato ya raunana shi, yana ganin akwai kuskure a cikin sanadinsa. Shi Abdurrahman ibn Abi al-Mawal shi ne yake dorawa laifin samun kuskure din, amma da yawa daga cikin malamai sun inganta shi Abdurrahman ibn Abi al-Mawal, sun sifanta shi da cewa thika ne, daga cikinsu akwai Ibn Ma'in, akwai Abu Dawud, akwai Tirmidhi, akwai Nasa'i, dukkaninsu sun ce thika ne, amintacce ne. Imam Ahmad galibi idan wani rawi wanda bai kai wato martaba ƙololuwa ta aminci ta fuskar ilimi ba, ta fuskar hadda, idan ya kadaita da wani asil min al-usul, tafarrada bi aslin min al-usul, a wani babi ya kadaita da ruwaito wani asali wanda ba a samu wani da ya ruwaito shi ba sai shi, to yakan yi masa hukunci da nakara, yakan ce hadisi ne munkar, domin yana ganin ya kamata a ce an same shi ta wata hanya musamman kasancewarsa shine al-aslu fil bab, saboda babu wata ruwaya tabbatacciya da ta zo da irin wannan bayanin da ruwayar Abdurrahman ibn Abi al-Mawal ta zo da shi, wanda yana ganin kamata a ce akwai wasu wanda suka fi shi inganci sun ruwaito da wannan siga din, kuma sai ya zama ba su ruwaito ba, saboda haka sai masa hukunci da abin nan. Amma wasu daga cikin malamai sun inganta shi, daga cikin waɗanda suka inganta hadisin akwai shi kansa Imam al-Bukhari ya inganta hadisin, shi yasa ya kawo shi a cikin littafinsa da ya kirawo as-sahih, wato littafinsa da ya kirawo ingantaccen littafi, saboda haka ya tabbatar da hadisin. Sannan wasu daga cikin Tirmidhi al-Majarinsa shi ma ya ce hadisin sahihun hasanun sahihun gharib, ya inganta shi, kuma ce a cikin maganar sa yake cewa Abdurrahman ibn Abi al-Mawal thiqatun. Hakanan Ibn Hibban al-Hakim, abinnan Ibn Hibban al-Hakim da suka rawaito hadisan duk suna nuna ingancinsa a wajensu, to haka da yawa daga cikin malamai sun tafi akan ingancinsa. Akwai hadisai da yawa da aka rawaito da maganar istikhara banda wani hadisin, shi wani hadisin ya zo da bayani ne cikakke da sauran ba su zo da shi ba, amma ba wai ita al-aslul istikhara din ba, ba wai ta istikhara din ana yi ko ba a yi ba, a'a, akwai hadisai da suka zo daban-daban da suke tabbatar da samuwar istikhara din, kuma akwai wasu a cikin kamar yanzu hadisin
Anas da yake cikin Sahih Muslim lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rabi Zainab bintu Jahshi da aure cikin da aika mata bayan aurenta ya rabu da Zaid ibn Haritha Nabi ya aika Zaid din ya je ya nema masa aurenta to da yaje ya same ta a gidanta yace lokacin da ya shiga wato sai ta yi masa kwarjini gashi da matarsa ce suna dan har ba suna dan kai ruwa rana da ita to amma da tunda yaje manzo Allah ce yana santa sai ta zama wani iri a gaban sa sai yaje yanzu ta zama wata babban mace da ta fi karfin sa saboda haka sai aka sai Annabi ya ce yaje ya gaya mata cewa yana neman ta da aure saboda Allah ya ce shi zai aure ta saboda haka yaje ya gaya mata sai ta ce to ya bari har sai ta nemi abinda sai ta ba ubangijin ta zabi hatta uamira rabbi ta tashi zuwa gurin sallata ta yi istikhara wannan ya cikin sayyid muslim da yake nuna cewa akwai istikhara din ba wai babu ita ba akwai hadisin da ibnu hibban da abu ya'la da tabarani da bayhaqi suka rawaito hadisin isa ibn abdullah ibn abdul malik muhammad ibn amr ibn ata ibn yasar Abi Sa'id al-Khudri an Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Sa'id al-Khudri shi ma yaroito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan arada ahadukum amran falyaqul idan dayan ku yayin nifin zai yi wani abu yace to sai kawo irin wannan lafazin da yazo a cikin hadisin Jabir idan arada ahadukum amran falyaqul sai ka Allahumma inni astakhiruka بعلمك واستقدرك بقدرتك واسالك من فضلك العظيم حزوا قرشي فما ذا مغا cewa bai zo da mutun sallar raka'a bi ba kuma wani hadisi hadisi ne wanda yake tabbatacce illa iyaka a karshen sa ya kara wala haula wala quwwata illa billah wanda wannan ziyada din malamai sun yi mata hukunci da nakara cewa mun karce bata tabbata ba wannan hadisi Sheikh Nasiruddin Albani ya hassana shi a cikin silsilat al-hadith al-da'ifa 2305 ya hassana hadisin illa wannan karin na wala haula wala quwwata illa billah wanda bai inganta ba haka nan Imam Ibn Hibban da Tabarani da Bukhari a cikin at-tarikh al-kabir surwaito hadisi daga Abu al-Mufaddal ibn al-Ala ibn Abdul Rahman an abihi an jaddihi an Abi Huraira radiyallahu anhu kamar hadisin Jabir shi ma amma kuma babu watan misalla a ciki shi wannan riwaya Ibn Hibban ya inganta ta amma a cikin sanadinta akwai Abu al-Mufaddal wanda shine Shibl ibn al-Ala ibn Adi yana cewa rawa ahaditha manakir za ka ga ruwaya sa ba tabbata ba bayan wannan akwai wanda Imam Ahmad da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban da Al-Hakim da Bayhaqi da Tabarani suka ruwaito hadisin Khalid ibn Ayyub al-Abi Ayyub a cikin sa yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa uktumul al-khitba kana neman aure to ka boye batun neman aurenka thumma tawadda wa ahsinul wudu kai alwalaka kyautata alwalaka thumma salli ma kataba Allahu lak sannan ka sallaci abinda Allah ya hore maka ka sallata thumma ahmad rabbak wa majjidhu thumma qala Allahumma innaka taqdiru wa la aqdir hazwa qarshi sannan ka gode wa Allah ka girmama shi sannan kai wannan addu'a to shi ma wannan isnadin sa da'if ne isnadi ne wanda bai tabbata ba shine hadisin Abu Ayyub Al-Ansari hadisi ne wanda bai tabbata ba cikin sa akwai shi kansa Khalid ibn Ayyub yana da rauni haka ne shi ma majhul ne ba san kowaye ba dan sa Ayyub ibn Khalid da wanda ya ruwaito hadisin daga gwajen sa shine Al-Walid ibn Abi Al-Walid dukkanin su kuma suna da rauni saboda haka shi ma wannan hadisin bai inganta ba a ciki zamu ga ya zo da karin kana neman aure ka boye ka a san kana nema ka samu maka matsala aje a faɗi wani abu to wannan shi ya zo da wannan karin babu shi sannan ga kuma cewa kai sallah abinda aka rubuta maka kaga bai kayyade da raka'a biyu ba
wancan kuma ya kayyade da raka'a biyu min ghairil fariḍa da zamu zo mu magana akan wannan saboda haka hadisin Jabir ya dan saba masa ta wannan ta wadannan nahiyoyi Ibn Hibban da Ibn Khuzaimah da Al-Hakim duk sun saha hadisin Abu Ayyub Al-Ansari amma kuma hadisin yana da rauni shi yasa Sheikh Nasiruddin Albani a cikin da'ifa ya raunana shi hadisi na 2875 haka nan akwai wata ruwaya a cikin Musnad Imam Ahmad da Tirmidhi da Bazzar da Abu al-Haytham al-Shashi a cikin Musnad dinsa da Baihaqi a cikin Shu'abul Iman da wasu malamai da yawa su rawaito ruwaya daga Muhammad ibn Abi Humayr al-Madani an Isma'il ibn Muhammad ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas an abihi an jaddihi Sa'ad ibn Abi Waqqas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min sa'adati ibn Adam istikharatu shine wanda ya kawo mana da karshen wannan min sa'adati ibn Adam istikharatu Allah wa min sa'adati ibn Adam ridah bima qada Allah wa min shiqwati ibn Adam tarkuhu istikharati Allah wa min shiqwati ibn Adam sakhatuhu bima qada Allah azza wa jalla wala shi ma isnadi ne dha'ifi hadisi ne dha'ifi Tirmidhi da ya rawaito shi ya da'afa shi ya raunana shi Tirmidhi ya rawaito shi yace hadha hadithun gharib la na'rifuhu illa min hadith Muhammad ibn Abi Humayt wa laysa huwa bil qawi inda ahli al hadith ce wannan hadisi ne gharib Tirmidhi idan yace gharib yayin shiru bai kara da hasanun gharib ko sahihun gharib ba to yana nufin da'if hadisi ne mai rauni sannan yake cewa a cikin sa yake cewa ba mu san shi ta wata hanya ba sai ta hanyar wannan mutum da ake kira Muhammad ibn Abi Humayt wanda shi kuma laysa bil qawi inda ahli al hadith malamai a gurin su malaman hadisi ba ya da karfi Imam al Bukhari yana cewa game da shi wannan rawi shi Muhammad ibn Abi Humayt Imam al Bukhari yana cewa shi munkar al hadith da wannan jarhi ne mai tsanani haka Sheikh Nasiruddin Albani shi ma ya rauna wannan hadisin cikin silsilar da'ifa na 1906 akwai ruwayoyi da yawa da suka zo amma dukkanin su ba su tabbata ba saboda haka in ka bibiya sai ka ga asahhu ma fil bab shine hadisin Jabir wanda waɗancan malamai suka rauna shi da duk da shi ma an samu wanda suka dan taba shi kamar Imam Ahmad Ibn Hanbal akwai hadisin Anas akwai hadisin Ibn Abbas akwai hadisin Ibn Mas'ud akwai hadisin Ibn Umar da duk ba su kansu ba su inganta ba sun zo da maganar istikhara amma istikhara wani abu ne wanda ya tabbata a shari'anci mutum ya bawa Allah subhanahu wataala zaɓi cikin lamuransa ubangiji subhanahu wataala yana cewa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ubangijinka yana halittar abin da ya ga dama kuma ya zaɓa ubangiji subhanahu wataala yana cewa kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun tana yiwa ku ki abu alhalin alkhairi ne gare ku tana yiwa ku so abu alhalin sharri ne gare ku Allah ce Allah ne ya sani ku ba ku sani ba da tunda Allah ne ya sani mu ba mu sani ba kaga akwai buƙatar mu ba shi zabi cikin al'amuran mu ubangiji subhanahu wataala ya zaba mana abin da yafi alkhairi yayin da muke so mu aikata wani abu da yake da muhimmanci a wajen mu yana cewa fi sahihul bukhari an jabir kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuallimuna alquran annabi sa yuallimuna alistikhara annabi yana koyar da mu istikhara shine ka bawa Allah subhanahu wataala zabi cikin wani al'amari da kake tunanin aikatawa tunanin yi ko kake tunanin bari ba wai sai lalle yi ba kana wani aiki kana so ka bar shi ka koma wani kaga shi kansa barin kana iya istikhara a kansa duk wani abin da kani kudiri aniyar zaka yi to kana iya istikhara a kansa yace yu'allimuna al-istikharata yana koyar da mu istikhara a wata ruwayar cikin sahih al-bukhari yu'allimu ashabahu nabi yana karantar da sahabbansa al-istikhara kama yu'allimuna surata min al-quran wanda yake koyar da mu sura da alqur'ani a cikin wasu ruwayoyi yake cewa fil umuri kulliha
yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha. Annabi yana koyar da mu istikhara cikin dukkanin al'amura. Ko menene? Wannan al-umuri kulliha amun ne urida bihi al-khusus. Dan ba komai ne ake istikhari akan sa ba. Zaka tsoho masallaci zai kai istikhara, ba kai istikhara ba. Wataƙila akwai wani abin da zai ta'allaka da zuwa masallacin kai masa istikhara, amma ba zuwa masallacin ba. Wataƙila kana da babur, kana da mota. Ka hawo a babur ne ko ka hawo mota ne, to wataƙila sai ka istikhara akan babur da mota, amma kaga hanyar da zaka biyo ka taho kenan. Amma ba shi zuwa masallacin ba. Sauraka abubuwan da yake wajibi da wanda yake mustahabbi ana son a yi shi, to ba buƙatar istikhara. Za ka yi aikin alkhairi, ba buƙatar ka yi istikhara a kai, ka yi ko kakka yi. Wanda ya riga ya tabbata a garinka cewa alkhairi ne, bai kamata ka yi istikhara a kan wannan ba. Abinda ya zama wajibi a kanka ba sai ka yi istikhara ba. Haka nan abinda yake haramun, sai ka istikhara a kan ka bari ko kakka bari. Mutum ne yana ta'amuli da riba. To shi in zai bar wannan amala da riba ɗin sai ya istikhara, ya ba Allah zaɓi ko ya ci gaba ko ya daina. So abin da ya zama haramun ne ko ba makaruhi, ko makaruhi ne aka ce abin nan ba a san shi, yin shi ɓata lokaci ne. To in za ka tashi barinsa kawai ka bari kai tsaye, amma ba ka ce to a bar ne zan yi istikhara ba. To haka waɗannan ba a yin istikhara a kan aikata su ko barinsu. Haka abin da ake yin istikhara a kansa shi ne al-mubah. Abin da yake mubah ne ko kuma mustahabbi ne idan biyu suka yi karo. Abubuwa ne mustahabbai guda biyu, ga wannan dole ɗaya za ka yi. An gane abu ne mustahabbi, wannan mustahabbi ne, wannan mustahabbi ne. Kowanne aikin alkhairi ne, amma kana tunanin wanne zai fi. Kana da dukiya, kana so za ka yi aikin alkhairi, ita za ka sai ka zo cikin ayyukan alkhairi, ga wannan, ka rasa wanne ne kake so za ka yi. Kaga dai dukkansu alkhairi ne. To anan kana yin istikhara, Allah ya baka wanne ne ya fi cancanta ka yi a cikin ayyukan. Saboda ina aka samu al-mustahab ta'arada fihi al-amran, anan za ka yi istikhara a kansa. Ko kuma wasu abubuwa ne guda biyu, dole a fara ɗaya kafin ɗaya. Dukkaninsu mustahabbi ne, ba wajibi ba. Kana yi istikhara a kan wanne ya kamata ka fara da shi, wanne ya kamata ka jinkirta. Amma ba komai ake yi wa istikhara ba. Haka nan al-wajib wanda yake al-mukhayyar, an baka wajibi ne amma an baka zaɓi, ko ka yi wannan, ko ka yi wannan, ko ka yi wannan, shi ma za ka iya istikhara. To wanne ne za ka zaɓa cikinsu ka yi? To shi yasa wannan da a ruwayar da ta ce fil umuri kulliha, ba yana nufin komai da komai ba. Wannan shi ne suke kira al'am alladhi urida bihi al-khusus, sai alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Qala lahumun nas, ba duka mutane ne suka gaya musu ba, wasu daga cikin mutane ne. Inna an-nasa qad jama'u lakum, ba duka mutanen duniya ne suka hada kansu ba, wasu ne daga cikin mutane. To shi ne wannan malami suke kira al'am alladhi urida bihi al-khusus, ai magana wacce ke ta kunshi kowa da kowa, amma ba kowa da kowa din ake nufi ba. To nan ma da aka ce al-umur kulluha, ba kowane al'amari ake nufi ba, ana nufin wasu daga cikin al'amura. Amma anan ce yana koyar da mu a cikin al'amari mai istikhara ya kunshi al'amarin da yake babba da wanda yake karami. Kaka kankanta wani abu, kaga kankanta sa tana yiwa karamin abu ne, amma kuma zai haifar da babban al'amari nan gaba. Saboda kana iya istikhara a kansa, ce kama yu'allimuna as-surata min al-Qur'an, kamar da yake koyar da mu sura ta al-Qur'ani, kamar da yake koyar da mu sura ta al-Qur'ani. Wannan yana nuna maka mahimmancin ita istikhara din, da har Annabi sallallahu alaihi wasallama yake koyar da su kamar da yake koyar da su al-Qur'ani. Malamai sun faɗi wajhu tashbih anan, kamar koyar da su al-Qur'ani haka yake koyar da su istikhara. Saboda me? Saboda kamar yadda kake da buƙatar karatun al-Qur'ani cikin sallolinka duka, ba za ka yi sallah ba sai ka karanta al-Qur'ani. Farilla ce, nafila ce,
kana buƙatar karanta alƙur'ani a ciki. Don haka yadda kake da buƙatar karanta alƙur'ani haka ne ita ma istikhara kake da buƙatar yinta. Saboda me? Saboda lamuranka na rayuwa da yawa ba za ka iya sanin haƙiƙanin me kasa gaba ba, ko abinda kasa gaba din mai alkhairi ne ko alkhairi bane, sai tare da neman zaɓin Allah subhanahu wata'ala da kuma fawwala al'amari gare shi. Sai haka kaga kana cikin buƙata matuƙa na ka san wannan ko ka samu wannan tallafi daga Allah subhanahu wata'ala. To watakila shine wajhu shabah tsakanin koya musu alqur'ani, koya musu istikhara kamar yadda yake koya musu alqur'ani, don kowanne ana da tsananin buƙatar sa. Tana yiwa kama yu'allimuna surata min alqur'an, yana nufin irin yadda yake koyar da mu sura alqur'ani kamar yadda yazo a cikin hadisin da muka karanta a baya, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ta'allamani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam at-tashahhud kaffi fa baina kaffaihi wa akhasu at-tashahhud min fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kalimatan kalima, kamar yadda yake cikin sharh al-ma'ani asar na tahawi, ko harfan harfan kamar yadda yake cikin musnad at-tabarani abin mu'jam at-tabarani. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar da su tahiya. Ibn Mas'ud ya ce annabi yana koyar da ni tahiya hannuna tafi hannuna yana cikin nashi, a wata riwaya yana koyar da ni tahiya harafi harafi, na koyi tahiya daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam kalimatan kalima, kalma kalma, kalma bayan kalma, harafi bayan harafi. To ta yiwu kama yu'allimuna surata min alqur'ani, yana nufin yana koyar da su istikhara wato kalma kalma daki daki, wato tare da bada muhimmanci sosai. Ko kuma yadda yake koyar da mu alqur'ani ba tare da an bada damar a ƙara wani abu ko a rage ba, min gairi ziyadatin wala nuqsan. To haka nan shi ma tahiya shi ma ita ma istikhara haka ake koyar da mu ita abin nan ba tare da an ba mu damar mu ƙara wani abu ko mu rage ba. Wato kamar annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora su akan wani lafazi ko akan wani tsari na istikhara wanda bai ba su damar su canza wannan tsarin ba. Duk wannan zai iya yiwuwa shine ma'anar kama yu'allimuna surata min alqur'an. Suka ce a'a, yana nuna musu muhimmancin abin, kai ne ke nuna musu muhimmancin karatu alqur'ani, ke nuna musu muhimmancin alqur'ani, ya nuna musu alqur'ani na abu ne mai albarka, musu su dauke shi da muhimmanci. To haka ita ma istikhara yake nuna musu, ko kuma kasancewar kowanne daga cikin su wahayi ne, kamar yadda aka yi masa wahayin alqur'ani ya karantar da su, to ita ma istikharar da ya karantar da su ita ma wahayi ce daga Allah subhanahu wata'ala ya masa. Duk wannan zai iya daukan ma'anar kama yu'allimuna surata min alqur'an. Yaqulu idha hamma ahadukum bil amri, idan ɗayan ku ya himmatu, wato ya yi niyyar, ya yunkura zai yi wani al'amari. Yana nuna maka cewa awwal ma yaridu ala kalbika shay'un muhimmun tastakhirullah fi, da ka ji wani abin da kake rage muhimmanci ya zo zuciyarka, kana ka fara tunanin shi, to ka fara istikhara. Sai ka kira shi ham, domin idan ka bari har sai ya riga ya shiga zuciyarka, ya ratsa zuciyarka, ya riga ya wato kankane zuciyarka gaba daya, to anan kaga istikhara din ƙarshe za ka yi ta, amma fa zuciyarka ta riga ta karkata zuwa ga wani abu. Akwai wanda sai ya shekara nawa yana soyayya da yarinya, ya riga an zama wani abu, sai kuma ya zo shan istikhara, wanda ba zuciyar shi ta riga ta gama narkewa, kuma istikhara yake. Da zarar ka yi tunanin aure, kuma ga wacce za ka aura istikhara, ba sai abin ya riga ya zama azima ba, ya zama irada, inda kuma za ka zo har ka kasa gane to ina ne alkhairin yin ko barin, kuma zuciyarka ta fakarkata zuwa ga abin da ka fi so, kuma ka ce Allah ya riga ya zaba min hakan yake, hakan shi ne mai kyau. Wannan yana nuna cewa istikhara ana fara yin ta ne daga alham, akwai alkhatara, abu ya ɗarsu a ranka, amma bai kai matakin alhamu ba. Alkhatara kawai ka saka abu, alham kuma ka fara tunanin za ka yi abin,
an wuce matakin khatara, khatara shine sake-sake, yanzu da a zamanin da ake wani yana ta sake-sake. To aka ce duk sake-saken nan sai ka masa istikhara. Ai kaga rayuwar ka gaba ɗaya sai ta ƙare a istikhara. In ka zauna abu nawa kake sakawa. Saboda haka kamar ana nuna maka cewa kai istikhara ga abin da ka riga kai niyyar cewa zaka aikata, ba wanda kawai kake sakawa kake plan ɗinsa a zuciya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza hamma ahadukum bil amri falyarka raka'atayn min ghayri al fariḍa. To yi raka'a biyu ba ta farilla ba. To raka'atayn shin in yayi raka'a hudu fa ba ta yi ba. Wasu suka ce a nan dai abin da yasa aka faɗi raka'atayn, raka'atayn anan la mafhum al adl laysa maqbul laysa dhayif abina laysa sahihan bal dhayif. Saboda haka a nan ana dai nuna cewa ba raka'a ɗaya ba, ta kai biyu. Don haka in ta wuce biyu ma babu komai, kamar tambihi ne bil adna alal a'la. Kamar da muka tambihi ne kan cewa mafi karancin abinda za ka yi raka'a biyu, kai ya kasa biyu, amma ba yana nuna kar ka wuce biyu ba. Saboda haka da ya yi sama da biyu to za ta ishe shi. Amma inda mutum zai taƙaita a kan zahirin nassin da zai fi ya yi raka'a biyun kai ya ƙara sama da biyun to da ya fi, kuma zai ƙara sama da biyun to kai ya yi hudu a jere, kamar yadda an san ana iya nafila raka'o'i hudu ba tare da an zauna ba. To in ya yi biyu ya yi sallama ya kuma tashi biyu ya yi biyu ya yi sallama sannan ya istikharasa. Kaga anan yasduqu alayhi annahu istikhara ba'da salati ba'da an salla raka'atayn. In yayi biyu yayi sallama ya tashi ya kuma biyu yayi sallama, kaga anan yayi abin nan. Maganar Nawawi a cikin al-Azkar yana nuna cewa babu komai dan yayi a bayan hudu din. Anan ce min ghairil fariḍa, ba sallar farilla ba, don a cire maka kamar sallar asuba. Sallar asuba raka'a biyu ce. Saka ba za ka istikhara ba bayan an gama sallar asuba, ka ce ai cewa aka yi falisalli raka'atayn, ka yi sallar raka'a biyu to sai ka yi istikhara. A'a, sai ya sa aka ƙara min ghairil fariḍa. Saboda kaga irin asuba da sallar juma'a da sun fita. Ce bayan gama sallar juma'a ka ce to juma'a babban rana, bara kawai tunda an gama sallar juma'a ka yi istikhara, ka ce ai raka'atayn ne. A'a, banda irin wannan. Sai ya sa aka ce min ghairil fariḍa. Wasu suka ce tana yiwuwa ana nufin min ghairil fariḍati ainiha, wato kada ka yi bayan farilla ita kanta ko kuma farilla da abin da yake da alaƙa da ita. Misali mutum ya yi sallar azahar ya tashi ya ratibatu dhuhr, ya yi raka'a biyu ta bayan azahar, kaga ya yi sallar nafila abin nan, ya yi sallar nafila raka'a biyu, to shin zai yi ta bayan ratiba ce. Amma to suka ce idan wannan ratiba din nufin ya yi ta ne da niyyar ya yi sallar ratiba ta bayan azahar, sai kuma bayan ya gama sai ya ga to bari ya istikhara mana, to kaga bai yi ta da niyyar istikhara ba, ya yi ta da niyyar me? Ya yi ta da niyyar ratiba. Amma inda farko ya tashi da niyyar raka'a biyu ta istikhara kuma sannan ya gwama niyyar ratiba a ciki, to suna cewa babu komai. Kamar Imam Nawawi a cikin al-Azkar yana cewa babu komai, law da abidu a il istikharati aqiba ratibati salati dhuhri mathalan aw ghayriha min an-nawafil ar-ratibati wal mutlaqati sawa'un iqtasara ala raka'atayn aw akthar ajza'a. Imam Nawawi abin da yake faɗa kenan, da zai yi istikhara, addu'ar istikhara bayan yayi ratiba ta sallar azhar misali, ko kuma sallar al-asr abin nan afwan, ko sallar isha'i magriba ko isha'i, ya ce ba abin da sauran nawafil na ratiba ko kuma kowace irin nafila mutlaka da ya tashi ya yi sallar raka'a biyu sai kuma ya yi addu'ar, yake cewa ya yi sawa'un ya daidai ya takaita a kan raka'a biyu ko sun fi raka'a biyu, kamar ratibatu dhuhr ana yin raka'a hudu, to ya yi. To amma Ibn Hajar yana ganin bai kamata ya yi itlaqi ba, ya kamata ya ce in ya yi niyyar istikhara da wannan sallar, ba idan ya gama ta ba kuma batun istikharar ta zo masa sai ya ce kuma zai yi istikhara. Mutumin yana iya yin sallar nafila
ratibatu dhuhr misali yayi raka'a bi yayi sallama kawai sai kuma tunani istikhara yazo masa kaga da farkon sanda ya tashi sallar bai kawo istikhara a zuciyarsa ba to irin wannan Ibn Hajar yana ganin cewa in yayi ba tayi ba amma idan da wannan niyyar yayi da niyyar ratiba din kuma in yana niyyar in ya gama ratiba din zai istikhara a bayanta babu komai kamar tahiyatul masjid sai yazo sallar yazo masallaci zai tahiyatul masjid to idan yazo yayi raka'a biyu ta tahiyatul masjid da niyyar tahiyatul masjid kuma da niyyar istikhara zai iya istikhara bayan wannan zai yi ta cikin rukusan ka bayan ba mu zamu zo wannan ba mu gama ba zamu zo maganar abin nan to sun yi magana akan me ya kamata a karanta a ciki Imam An-Nawawi a cikin al-Azkar ya kawo cewa a karanta الإخلاص الكافرون والإخلاص سورة الكافرون قل يا أيها الكافرون لكم الإخلاص قل هو الله أحد ركعة فرقوا الكافرون ركعة بكم الإخلاص أما العراقي أتكن شرح الترمذي نتشوى بيسم إنا يسامو والنبا باوني دليلي دي نون والنم تشتوى تقيلة دي كوي مناسبة زي دوبا cewa mutumin da zai istikhara wato yana buƙatar ya maida al'amarinsa ga Allah zuciyarsa gaba ɗaya ta koma ga Allah tsantsanta tauhidinsa da ikhlasinsa zuwa ga Allah su kuma waɗannan surori sun kunshi hakan saboda haka sai ya ce to ka karanta ikhlas ɗin da kuliya ɗin saboda sun kunshi abin da ya shafi tauhidi da maida al'amari ga Allah da ɗayan ta Allah subhanahu wataala wajen bauta kamar munasaba ce ya gani tsakanin buƙatar da zai nemi gurin Allah da kuma abin da surorin suka kunsa shine kawai ya ce to amma irin wannan shi kuma Iraki sai ya ce a shi yana ga in wannan munasabar ce ya kamata a raka'a ta farko ya karanta wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru zuwa ƙarshe a raka'a ta biyu ya karanta wa ma kana lil mu'minin ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم خيرة من أمرهم هذا أكبر شيء إن مناسبة أكيد دوبا أما قسك يا بابو وانا أبدي كتابة تردى وتا سورة من زمن كانت قوة آية من زمن كانت دا أكيد نيمامي رسالة الاستخارة يا كرنتا سواء كدوا أبن دي كرنتا نا القرآن يا وداتر بس يا كأي شيء كان سنة والسورة دي بإن يا كرنتا قل هو الله قل يا الكافر قل هو الله إن ياي كرنتا قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس ياي كرنتا ألم ترى دكما الإلافي ياي سو بعد ولا بني سيا كأي شيء كان سنة دا أبننا wasu malamai suka ce cewar da yamin ghairil farida ba sallar farilla ba ce wannan ya nuna kenan istikhara ba wajibi bace da raka'a biyu din da za a yi ba ta wajibi bace kaga istikhara kanta ta zama ba wajibi ba raka yana cewa shi bai gade wanda cikin malamai wanda ya ce wajibi bace ko ya riki magana da ta zo a farkon hadisin yu'allimuna al-istikhara yu'allimuna kama yu'allimuna surata min kama yu'allimuna surata min al-Qur'an ga wajen tahiya an yi amfani da wannan lafazin wajen nuna wajibcin tahiya a baya mun faɗi wannan cewa wannan lafazin da ya zo cikin maganar Abdullahi dan Mas'ud yace annabi yana koya mana tahiya kamar yadda yake koya mana surata al-Qur'ani wasu malamai suka ce wannan yana nuna wajibcin yin tahiya to shi ne Iraki yake cewa to anan ni dai ban ga wani kuma ya zo wajen batun istikhara ya rike lafazin nan da yake kama da wancan ba ya kafa hujja da shi akan cewa istikhara wajibi ce domin umarnin kuma da annabi yayi na cewa ya faɗi falyaqul a zo a cikin wasu lafuzza umarni ne da yake da alaka da wani sharadi tunda cewa idza hamma ahadukum idan ɗayan ku ya himmatu ya niyyar zai yi wani abu saboda umarnin ya biyo bayan wancan sharadi ne amru idza jaa ba'da shart la yadullu ala alwujub ba ya nuna alwujub almutlaq to wasu suka ce to ai yana iya kamar ita tahiya abinda yasa aka ce wajibi ce saboda ta ta'allaka da wani abin da yake wajibi shine sallah annabi yana ce sallu kama ra'aytumuni usalli amma ita abin nan ita istikhara
asalinta ba wajibi bace sai dai sunna ce muakkada sunna ce mai karfi saboda karfinta ne har annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna musu muhimmancin ta yake musu yake koyar da su kamar yadda yake koyar da su alqur'ani saboda haka koda ba a ce wajibi bace to za a iya cewa sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam mai karfi to wannan sallah kamar yadda dan uwa Abu Fatima yake tambaya cewa a iya yin ta a lokacin nahi awqatun nahi lokacin da aka hana awqatun nahi an hana yin kowace irin sallah ta nafila a waɗannan lokuta in ba waɗanda suke zawatul asbab ba al asbab kuma iri biyu ne sababba iri biyu ne akwai sababban da suke laruri ne ana bukata akwai kuma sababban da suna da tazara wannan sabab ne mudayyaq wannan sabab ne muwassa sabab ne ya taso wani abu ne ya taso in baka yi shi a lokacin ba zai wuce so kaga wannan dole ne kai abin a lokacin amma in ya zama na muwassa ne kamar yanzu kai shi mutu zaka yi batun aure dole ne sai lokacin da kake sallah asuba zaka yi bayan sallah asuba zaka yi raka'a biyu ka hakura bana rana ta fudo me kake ci haka da baka na zuba eh ba wani matsuwa a ciki bare har ka bukaci to amma in wani abu ne da ba zai yiwu kana neman zabi a gurin Allah subhanahu wataala in baka yi istikhara a lokacin ba zai wuce to kaga anan ya zama sabab ne mudayyaq dole a lokacin kake bukata wani da ya shirya ya komai zai fita ku yi tafiya ya gayyace ka zo mu tafi Abuja ko zo mu tafi Lagos ko wani abu saboda ka kai baka samu nutsuwa ba shi kuma yana can waje yana jiranka tafiya zai yi ko ka bi shi ko ka bi shi kai kuma bayan sallah asuba ne to kaga anan ba ka ce dan yi hakuri ba har rana ta fito kai istikhara sannan ku tafi shi yana sauri to kaga wannan sabab ya zama mudayyaq ne a lokacin kana iya kai saboda ba ka da wani lokaci ba wannan din ba to amma idan ba haka ba ne sai kai hakuri har lokacin ba da aka ba da damar yin nafila ya zo sai kai sallar ka ta nafila akwai wasu masail waɗanda suke da alaka da wannan insha Allah nan gaba za mu ambace su anan za mu ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da sallah sai ka fara raka'a biyu sannan kuma thumma liyaqul allahumma inni astakhiruka bi ilmika hazuwa karshe ka fara yin sallah anan game da wani malami ke cewa ibnu abi jamra ke cewa ta kila hikimar don ka hada alkhairin duniya da lahira kana buƙatar wani abu ne a gurin Allah subhanahu wataala ubangiji kuma wanda da yake bukata da gurinsa kamar kana bukata ne a gurin wani sarki dole sai ka je fadarsa to ubangiji subhanahu wataala walahul masalul a'la kana da bukata wajensa to kunkusa kofarsa kunkusa kofarsa shine ka shigi sallah wal musalli raji rabbahu wasjud waqtarib yayin da ka zo ka gabatar da ibada ga ubangiji subhanahu wataala to a wannan lokacin ka samu kusanci da Allah subhanahu wataala kana da damar ka bayar da bukatarka zuwa ga ka gabatar da bukatarka zuwa gare shi domin kana sa ran cewa a irin wannan yanayi ubangiji subhanahu wataala zai fi karba maka addu'arka sallah tana kunshe da yabo da girmamawa ga Allah subhanahu wataala kuma da nuna bukaturarka zuwa gare shi cikin dukkan al'amuranka na yanzu ko wanda za su zo nan gaba to shi yasa aka ce ka fara yin sallah ka fara gabatar da wannan yabo da kirari da suke sallah ta kunsa da girmamawa ga ubangijinka sannan sai ka ce ya ubangiji ga kokon barata nabi ya ce sumbal ya kuri ya ce allahumma inni astakhiruka bi ilmika ya allah ina neman zabinka da iliminka alba'u nan ma ta zama alba'u ne littalil wato ina neman zabinka liannaka a'lam domin kafi kowa sani wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu Allah ya sani ku ba ku sani ba to kai ce bi ilmika kafi kowa sani don haka ina neman ka kai min zabi haka nan bi qudratika ita ma ba udda tana zama littalil domin liannaka aqdar
shi yasa a ƙarshe ce fa innaka ta'lamu wala a'lamu wa taqdiru wala aqdir, sai saboda kai kake da iko, komai naka ne a hannunka yake, kuma duk abinda ka so zai zai wakana, duk abinda ka so zai wakana ya wakana, ta yi zama kuma ba uce lil isti'ana. Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika ay astaeenu bi'ilmika, kamar ba'un da take cikin bismillahir rahmanir rahim ko bismillahir majriha wa mursaha, kaga ba'un ce da isti'ana, tana nuna neman taimako zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, da haka yana tawassuli da ilimin sa domin samun wannan taimako. Ko ta zama ba'ul isti'taf, ko da suke cewa ba'ul isti'taf, wato na mare ba'un ce da take nuna marerecewa, marerece gaban Allah subhanahu wata'ala, sai qala rabbi bima an'amta alayya lan akuna zahiran lil mujrimin wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman ikonka, ina neman ikonka da cikakken ikonka, wato ina neman ka bani iko saboda ikon da kake da shi, wato ka sanya ni mai iko ne akan abinda nasa nake bukata, ka bani ikon sa, ka bani iko akan sa, tai zai iya zama astaqdiruka bi qudratika, ina neman ka bani iko kamar yadda iko naka ne, kuma ka kake ba da shi ga wanda kake so, Allah ka bani iko, ko ya zama min taqdir ne, wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman ka sauƙaƙe min taqdir at-taysir, ina neman ka sauƙaƙe min wannan al'amari da kudurarka, domin kai ne kake da shi, ni ba ni da shi, wa as'aluka min fadlikal azim, ina kuma roƙonka daga falalarka wacce take mai girma, wannan yana nuna cewa dukkan abinda Allah subhanahu wata'ala zai bawa bawa shi na kyauta falala ce, ba dan cewa wani haƙƙi ne na bawa a gurin ubangijinsa ba, da dole sai yayi masa duk abinda ubangiji subhanahu wata'ala zai mana na baiwar da zai bamu, na alherin da zai ba mana, to wannan falala ce daga wajensa, ba tilas sai mana ba, wannan ita ce mazhabar ahlus sunna, babu wani abin da yake zama tilas a gurin ubangiji sai abin da ya tilasta kansa, ba wannan da sai tilasta ba, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Allah ya wajabta wa kansa rahma, tausaya wa bayansa, amma ba wanda sai ya wajabta masa, inda Allah subhanahu wata'ala zai azabta duk wanda yake duniya, bai zama azzalimi ba, kamar yadda in yayi rahamarsa ga duk na duniya, to rahamarsa ita ce tafi musu komai, haka ubangiji subhanahu wata'ala yana bayarwa ne da falalarsa, shi yasa ce wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙonka daga falalar nan taka mai girma, fa innaka taqdiru wala aqdiru wa ta'lamu wala a'lam, domin kai kake da iko ni ba ni da shi, kai kake da ilimi ni ba ni da shi, wato kai maganar duk wani ikon da za mu ga muna da shi Allah ne ya ba mu shi, shi yake ba wa mai iko ikonsa, shi yake ba ka ikon motsi, shi yake ba ka ikon tashi tafiya, duk wani abu da ka ga kana yi ubangiji ne subhanahu wata'ala ya ga dama ka yi, da yawa akwai wanda bai ba su wannan damar ba kuma ba su iya yi ba, haka kudurar tashi ce shi yake ba da ita ga wanda ya so, haka nan iliminka ba komai ba ne, haka kwatanta shi da ilimin Allah subhanahu wata'ala, wa utitu min ilmi illa qalila, hadir ya ce annabi Musa alayhi salam lokacin da suka hadu wani tsuntsu ya zo teku bahar, abin da bahar maliya ko majma'ul bahrain, ya zo ya dan tsakura da dan bakinsa ya tashi, hadir yake cewa kaga abinda wannan tsuntsun ya dosana daga cikin wannan tekun, kana ga zai rage wani abu, ya ce ba abin da bai yi, amma sai ya yi wani abu, ya ce to ilimi na da naka bai kai haka ba, in aka tashi da ilimin Allah, wato tsuntsun ma ya fi kamfata da yawa, so dan adam kwatanta shi da Allah subhanahu wata'ala, ilimin Allah dan adam tantagariyar jahili ne, san komai ba, amma kuma shi yake jayayya da Allah, Allah ya ce ga abu kaza shine daidai ka yi shi, shi kuma yana ganin a'a akwai nashi, ana magana ce a'a ka daina kawo mana ba alqur'ani muke magana ba, ma'ana shi nashi yafi na Allah subhanahu wata'ala, so shi yasa bawa anan sai ya riga ya sadu da ya yarda cewa shi fa baya da komai, yanzu yana neman ubangiji subhanahu wata'ala ya masa komai, ce fa innaka taqdiru wala aqdir wa ta'lamu wala a'lam
wa anta allamul ghuyub, kai ne masanin abubuwan da suke boye, babu wanda ya san gaibi a sama ko a ƙasa sai Allah subhanahu wataala. Duk mala'ika duk matsayinsa a gurin Allah bai san gaibi ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Haka nan annabawa matsayinsu a gurin Allah ba su san gaibi ba sai abin da Allah ya sanar da su. Qul innamal ghaibu lillah, ce gaibi kadai da Allah ne. La ya'lamu fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, ba wanda zai iya sanin gaibi sai Allah. Saboda istikhara wani abu ne da yake tabbatar da cewa babu wanda zai san gaibi sai abinda Allah subhanahu wataala ya ga dama ya sanar da kai, shine zaka sani. Ya sanar da kai kuma wanda ya fita daga da'irar gaibi ya zama kuma wani abu sananne a gurin wani daga cikin bayinsa. An ce mun lokaci yayi, sai mu tsaya anan insha Allah a sati mai gaba sai mu ci gaba abinda muka yi na daidai. Allah ya ba mu lada na kuskure, ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.